Idan kuna so ku tabbatar cewa ba a so ɗan talaka ya sami ilimi ya fito daga cikin talauci, to ku zo wannan cibiya ta Aliko Dangote na koyar da ƙananan sana'o'in hannu. Wannan ita ce cibiya mafi girma a duk faɗin yammacin Afirka na koyawa 'ya'yan talakawa sana'o'in hannu a Kano, amma an rufe ta. Da malamanta da masu gadi da direbobi da masu goge-goge, wasu wata 8 wata 9 wasu har kusan shekara 1 ba a biya su albashi ba, an yi watsi da su sai ka ce 'ya'yan karnuka. Bari mu fara shiga ɗakin koyar da yadda ake haɗa kwamfuta ɗin baki ɗayanta, ba ma amfani da ita ba a haɗa ta da gyara ta. Waɗannan su ne na'urori da ake amfani da su wajen gina circuit da gwada shi. Circuit na su motherboard, kalli duk komai ya yi ƙura. Wannan injin ɗin da shi ne ake printing ɗin circuit ɗin a jiki. Shi circuit ɗin motherboard ɗin a jikin wannan injin ɗin shi ake haɗa shi, sannan a nan ake dafa shi ko a soya shi bayan an gama. Wannan microwave ne na zamani mai masifar tsada. Wannan injin ɗin shi kuma da shi ake wanke circuit motherboard ɗin bayan an gama haɗa shi. Duk gasu dan an bar su duk sun yi ƙura. Gashi nan waɗannan kayan soldering machine ne idan an gama haɗa circuit, yadda za a haɗa kwamfuta ta aiki irin nama na zamani wanda kuke ganin su yau da kullum. Wannan shi kuma ɗakin daban ne, shi kuma a nan ake koyar da yadda ake graphics na kwamfuta, kamar wannan kwalandar duk a cikin nan wajen aka haɗa. Gashi za ku ga an rubuta Aliko Dangote Ultra Modern Skills. A wannan ɗakin ana aka haɗa wannan, har wannan littafin ga kayan printer nan duk an basu sun yi ƙura. Shi kuma wannan ɗakin a nan kayan plumbing suke, wato plumbing, aikin gyaran ruwa da aikin haɗawa gida ruwa. Gashi nan duk kayan aikin sun yi ƙura. Waɗannan na'urori ne da aka kashe kuɗaɗe masu yawa, aka siyo su daga ƙasashen waje aka kawo su. A yi wa 'ya'yan talakawa ilimi su koyi yadda ake aiki na zamani, yadda ba sai baƙi daga can wani waje suna shigowa suna zuwa suna yi mana ba. Kuma an zuba kuɗaɗe masu yawa, amma gashi nan an rufe wajen, gwamnati ta rufe wajen, an rushe board ɗin da yake tafiyar da wajen. Saboda haka su wajen kansu ma ba za su iya ɗiban ɗalibai ba, ba za a iya barin kowa ya zo ya koyar ba. Ga malamai an ki a biya su kuɗi, an ki a biya su haƙƙinsu wata 7 wata 8, su ba a sallame su ba, su ba su san halin da suke ciki ba, ga haƙƙinsu ga wahala da suka yi. Alhali kuma ɗaliban da suka yaye daga nan wasu yanzu haka sun zama miliyoniyoyi, duk wajen an bar shi yayi ƙura, sun zama masu kuɗi, suna can suna sana'o'insu iri-iri. Wannan shi kuma harkar renewable energy ne, wato harkokin su solar ɗin nan. Anan ake gyaran su solar, ake ma koyar da yadda ake haɗa shi panel ɗin ma da kansa, ba sai an je China an je an siyo ba. Waɗannan ga nan duk irin kayan na'urori ne kamar su hita da AC waɗanda suke amfani da solar a jikin wannan alan, duk anan ake koya musu. Waɗannan duk kayan aiki ne na koya wa ɗalibai project daban-daban na harkar renewable energy da circuit board. Ɗalibai da yawa ɗaruruwansu sun zo nan wajen, an koya musu, sun kammala, sun fita yanzu sun je, wasu suna sana'o'i, wasu sun buɗe kamfanoni, wasu ma ba kawai a Najeriya kaɗai ba, har Niger da Chad da Ghana suna zuwa suna amfani da ilimin da suka samu a wannan waje. Amma malaman a halin yanzu an ma kiya biya su albashin su, suna zaune waje duk yayi ƙura, an kiya ƙura saboda me? Saboda an rushe board ɗin wajen baki ɗaya, an tsaye da aikin wajen, an kiya biya kuɗi. Nan kuma harka ce ake yi ta leather, wato fata. Waɗannan kekuna ne da ake amfani da su na aikin fata, da ake koyar da yadda ake takalma da jakunkuna da duk wani abu da za a iya yin sa da fata. Gashi na waɗannan duk abin da kuka gani ɗalibai ne waɗanda suka zo nan aka koya musu suka yi. Gashi na abubuwa da an bar su a cikin mawuyacin hali, waje duk yayi ƙura. Mu wai me yake da mu ne baka fata? Me yasa har yau har gobe ba mu san darajar kanmu ba? Waje mai daraja irin wannan da kaya da masu koyarwa malamai a ce ya kai da har tsuntsaye ne za su ringa shigowa, su sun ma fahimci darajar wajen fiye da mu bil adama, sai ka ce ba kwakwalwa ce da mu a cikin kanmu ba. Gashi nan wannan tantabara ce ko hasbiya ko ma me ake ce mata dai, ta shigo yanzu, ta zo tunda bil adama ba amfani yake da wajen ba ko bai san darajar wajen ba, ta shigo yanzu, ta zo na ta tare. Nan kuma ga kayan na biliyoyi na nerori wanda aka cika a waje. Kuma haɗin gwiwa ne aka yi da gwamnatin jihar Kano da Aliko Dangote da kuma ƙananan hukumomi akan duk ɗalibin da aka kawo, kowa zai bada nasa kasan.
na kuɗin wannan ɗalibi domin a zo a koya masa ya shiga amfanin al'umma. Amma lokacin da karamar hukuma suka kawo nasa, Aliko Dangote ya kawo nashi, gwamnatin jiha ita kuma ta ce ba za ta iya ba, ta yi shiru. To tun lokacin rugujewa wannan waje ya fara. Nan wajen shine ake koyar da harkokin catering, wato mata kenan. Idan gobe Dangote ya ɗauki kuɗinsa ya je ya ba ma 'yan kwallo, ko kuma Dangote ya ɗauki kuɗinsa ya sponsorin ɗin wani biki ko Sanford ko birthday ko wani abu da wani biki wanda zai je ji daɗin rayuwarsa, ko kuma ya ɗauki kuɗinsa ya je sai private jet, za ka ga talakawan arewa an zo an fara ca a kansa baya taimakon al'umma. Wanne taimakon al'umma ne kuke so ku yi, wanda kuke so Dangote ya yi wanda ya wuce yin wannan makaranta? Ku gaya min wani taimakon al'umma ne. Na farko, first of all, I attended a technical school. Na attended technical school ne. So, I know the importance of skills in somebody's hand. Ni a duniyan Allah nan na san abin da skills ya mun a rayuwana. Na san abin da aikin hannu ya mun a rayuwar duniya na a rayuwana. Ni na san ranan da ya mun. Na san muhimmancinsa. Mutane da yawa sun san muhimmancinsa. Amma abin mamaki yau akwai makaranta irin wannan wanda gaba ɗaya West Africa shine mafi girma. Muna da shi a Najeriya. A Najeriya Allah ya mana rahama. A arewacin Najeriya yake. All of a sudden an kulle shi, an shut down. Talakan arewa ba su damu ba. Su sun fi so a zo a ɗauki kuɗi a ba su zo su ɓata su albazaranci da shi, da sunan an taimaka musu je su yi kasuwanci da shi. Amma Dangote ya cire kuɗi ya yi makaranta irin wannan, ashe ma abin ma ba wai gwamnatin jihar Kano bane ita kaɗai za ta managing, a'a collaboration ne za a yi. Amma duk da haka gwamnatin jihar Kano ta ce ba za ta iya managing makaranta irin wannan ba, kuma ba ita kaɗai ba fa, ba ita kaɗai ba. Da Dangote ne, da ƙananun hukumomi, sai da gwamnatin jihar Kano, su uku da su collaborating su hada kuɗin da za a manajin wannan makaranta. Dangote ya yi nashi fatin, ƙananan hukumomi sun yi nasu fatin, gwamnatin jihar Kano ta ce ita ba za ta iya yi ba. Tambayan da kullum nake yi ba, da jiha mafi wai jihar Kano ko akwai irin ta Najeriya ne? Duk girman jihar Kano a cewa ba za ta iya manajin kai, ko da Dangote ya gina makarantar nan ya ɗauka ya handle musu, ya cire hannunsa bai sa komai a cikin wanda za a manajin ba, ya ce gaba ɗaya gwamnatin ta manajin. Gwamnatin jihar Kano ta wuce matsayin da za ta ce ba za ta yi manajin makaranta irin wannan ba. Ta wuce abin da ke so gane shine ba, solar panel da kullum kuke gani a ɗauka ana sawa a saman gida ana kaza da kaza. A nan wurin fa ba wai za a koya maka kawai yadda zaka installing bane, no. Ita karan kanta panel din za a koya maka yadda zaka hada ta. Computer da kullum ake saya, a'a za a yi kaza da computer, za a koyi kaza ana yin kaza da computer, ba wai za a koya maka amfani da computer bane kawai. Hada ta ma za a koya maka, hada ta a nan gida, ka hada ta ka ci gaba da amfani da ita. Abubuwa da yawa wanda zaka shigo da shi Najeriya ka zo ka yi amfani da su a matsayin aikin hannu, a nan za a koya maka yadda zaka hada su kuma ka yi amfani da su a nan. A wannan makaranta muke da shi a arewacin Najeriya, amma mutane sun yi shiru akai, ba ta aiki. Kuna ganin ba damuwa bane ko you think it's not a problem? You think it's not a problem? The same thing ne fa kaman me sunan abin da ake kira mineral resources da muke da su a Najeriya. Muna da mineral resources a Najeriya, ga sunan da yawa, kusan kowane jiha a Najeriya akwai mineral resources, amma ba a amfana da shi. Shine kaman wannan abun. Allah ya muku arziki kuna da abu irin wannan, ka duba mutanen kudu, komin kankantan abin da suke da shi za a yi amfani da shi. Shi yasa ga kamfanoni sun cika wurin. Kamfanoni an ki aka mana kamfanoni a arewacin Najeriya saboda babu zaman lafiya a arewacin Najeriya. Shi yasa masu kamfanoni suna tsoron kawowa don kana zuwa halaka musu kamfanoni. To wannan da Allah ya mana rahama muna da abu. Kun san girman wannan makaranta kuwa? Ko da makarantar nan mutum 100 ne kacal, mu ɗauka mutum 100 ne, wanda na san dai makarantar na sai ya ɗibi mutane sun fi 500. Amma mu ɗauka ko da mutum 100 yake ɗauka kowane section, mutum 100 yake ɗauka, mutum 100 nan kun san abin da za su yi jama'a? Idan aka yi shekara ɗaya ana training mutum 100, ko da a shekara gaba ɗaya an training mutum guda 300 ne zuwa 500 a wannan makaranta, su fito suna aiki a It's like you don't understand what God has done to Arewa for this. Wannan makarantar ba ku san abin da Allah ya mama Arewa ba fa. Ba ku san abin da Allah ya mama Arewa ba a ce muna da wannan makaranta yau a arewacin Najeriya. Amma sai makarantar ba ta aiki, babu wanda ya damu. Babu wanda ya damu. Gobe sa zo a ce a masu kuɗin nan ba su taimakawa, masu kuɗin nan kun fi so sai an doki kuɗin an ba ku ne ku je ku albazaranci da shi. Kafin nan sai ku san an taimaka muku an ba ku kuɗi. Amma abu irin wannan a cewa shutdown din makaranta, wai gwamnatin jihar Kano ta ce ba ta yi manajin makaranta, kuma ba ita kare kan management din ba fa, ba ita kare ba.
haba da Allah gwamnan jihar Kano kama mutane adalci fi sabi wataƙila ba a gwamnatin ka bane aka yi wannan abu ba matsala amma tun da ka zo ka samu fi sabidillahi ka taimaka ma al'umma a dawo makarantar nan ta fara rayuwa a taimaka ni na gaya muku na ce ba ɗalibi guda ɗaya a wannan makaranta wallahi sai ya replacing ɗin ɗalibai guda 10 ko 20 ma na makarantar da ake koyar da only theory kawai a wurin sauran makarantun da mutum zai gama ya zo ya zama ɗan iska akan titi saboda bai samu aikin yi ba wannan makarantar aka gama zo kana neman aikin yi ne baka da hankali ne ai da ka nemi aiki ai sai dai kai ka zauna ka jira zuwa nemi aiki a wurinka amma a cewa makarantar ba ta aiki kuma hankalin arewa kwance da irin wannan makaranta a ajiye hankalin arewa yana kwance jama'a please and please a sharing wannan video dan Allah a sharing wannan video kuma a tagin duk wani wanda an san suna da ruwa da tsaki akan wannan harka idan shi karan kansa gwamnan jihar Kano yana da me ake kira yana da page a social media a tagin nashi gwamnatin jihar Kano idan tana so a tagin nasu duk wanda ya kamata suna da ruwa da tsaki akan wannan harka a tagin nasu ina mutanen da suke kiran kansu wai elders na arewa ne wai me ake kira dattijan arewa ne ko elders na arewa ne ina kuke da irin wannan abu a kasa babu ruwanku a kai kun fi son wurin da za ku je ne a baku zo ku sha miya gidanku hankali arewa mu taimaka ma kanmu mana ba mu da komai yes amma kaɗan da muke da shi mu yi amfani da shi mana ba mu da komai amma kaɗan da muke da shi mu yi amfani da shi ya amfanar da mu Allah ya sa mu dace